amincin Allah ya tabbata gare ki. Barka da zuwa farin ciki na. Ranki dade uwar yayana. Mu zauna. Sanda da. Sanda. Gaskiya na lura kwana biyu nan akwai abin da kake son gaya min. Amma ka kasa faɗa min. Ko me yasa? Ya kai kika san cewa akwai abin da yake damuna na kasa faɗa miki. Mijina kenan. Ka san su zukata Allah ne ke haɗa su. Kuma koda baki bai furta komai akan su ba, su suna gane hakan. Kuma na san za ka gaskata ni akan wannan zancen nawa domin kai ma hakan ta sha faruwa a kanka. Gaskiya ne. Haba mijina. Ai bana tunanin akwai maganar da za ka iya kasa gaya min. Kar ka sa na fara zargin kaina mana da mummunan al'amari a kanka. Duk dan adam ba iya wuce kaddararsa. Mai kyau ce ko kuma mara kyau. A duk inda musulmi yake, inda ya yarda da kaddara, to ya kasance cikakken musulmi. Haka ne. Kada ka ba kanka wahala wajen sanar da ni kaddarata. Dan haka ka gaya min shi kanka tsaye. Surayya. Na'am. Ina so zan ƙara aure. Aure kuma? Ƙwarai kuwa. Wannan wace irin rana ce? Ashe dama wannan ranar za ta zo gare ni? Ban taɓa tsammanin wannan ranar za ta zo min ba. Gaskiya ƙaddara ta yi min gaggawa. Wannan ba wai yana nufin cewa zan yi aure ne don in musguna miki ba. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kin fi so in kasance mai neman mata akan in ƙara aure? Amma karka damu. Karka damu. Kai abin da shari'a ta baka dama. Ni kuma zan ɗauki ƙaddarata kuma zan yi haƙuri kamar yadda ka bani shawara. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Domin kuma ake son mace ta gari. Muslima tin, mumina tin, sadiqa tin. Har zuwa kan mafukara. Allah ya haɗa mu. Basarakiya, kin kira ni? Kina ta kuka kuma kin ki gaya min damuwarki. Menene haka? Kamu. Me yana rage nasib da shi a cikin gidan nan? Babu abin da na rage shi da shi. Dukkan wani biyayya da kika sani mata tana yi wa mijinta, ina yi wa nasifi. Amma babu wai nasifi na gaya min cewa aure zai ƙara. Sarai kenan. Kar ki damu, ki daina ɗaga hankalinki akan maganar wannan aure. Baba, wani irin kan na damu? Duk lokacin da za a yi auren nan da na gaya miki, kika ce min kan na damu akwai abin da za a yi. Kar ki damu. Kamar ba ni na haife ki ba, ko da auren nan aka yi, ni na san abin da zan yi. Baba, wallahi ko bacci ba na iyawa, zuciyata kullum zafi take yi min. Take ba. Ni ce fa, ni na san abin da zan yi a kai. Kawai kar ki damu tunda na gaya miki. Ki haƙuri, kin ji? Gaskiya abin nan naki yana bani tsoro. A ce tunda kika zo gidan nan, har yanzu jini kike. Wannan ai ya zama cuta. Ni ma dai wannan abin yana ta min da hankali. Wallahi, ka yarda da ni, tunda nake a duniya ban taɓa yin jini ya wuce kwana biyar ba. Gaskiya ne. Amma fiye kwananki 15 kina jini a gidan nan. Ba ki tsarki ba. Gaskiya ya kamata mu nemi magani. Saboda wannan ba abin mu zuba ido ba ne. Domin ku ya zama cuta gaskiya.
ni ma kullun abin da nake tunani kinin ya kamata mu sanar a gida a san yadda za a yi a fito ma wannan al'amari to wallahi ko bacci mai kyau ba na iya yi shikenan akwai wani malami da na sani mai ba da magani a fan shekara insha Allah zan kira shi a waya sai in faɗa mai to shikenan ba damuwa I really love you Hey mama gaskiya ina matukar ji da ke domin ko duk yadda ta samu uwa kamar ki kawai ta shahurin ta da huta ba ta da wani matsala a rayuwarta ai da ma na ga ya miki to yanzu me yasa ban labari ai in ga ya miki suna nan jiya yau duk ta buta take mana gida da sosunan audiga da ma na ga ya miki cewa sai dai ta ganshi haka nan yauwa domin mun bakata ci ba da hadan da wata bakan na ji da ke mama wallahi gaskiya ta mama ba gida dama ashi an shafa ma wai ai muddin kina yata babu yanda za a yi ki kuka indi amma kun bani mamaki ki duba yadda kika zo kika yi abin da Allah ya hana kina uwa ki je ki dauki ƴaƴan mutane ku je ku yi aikin da na sani tun da irin wannan halin wallahi yanzu in yarki ce aka mata haka zaki ji dadi a matsayin ki na uwa ki duba inda ƴaƴanki suke aure a wani wuri idan su aka wa haka za su ji dadi ke kuma wallahi duk abin da ya faru da ƴar mutane wallahi ke ce sila na rantsa da girman Allah zan shiga kafafan yada labarai in je in sanar musu domin ku asirin ku sai ya tono mun girman Allah kai hakuri dan Allah kai hakuri kar kai mun haka dan Allah kai hakuri kuma idan har kuna son wannan abun ya rufu to ku je ku tono duk asirin da kuka yi shi kadai ne mafita kar ka tsane ni dan Allah ka san cewa ina son ka ki ba shi hakuri ke yadda kike mata aure haka ita ma take mata aure yadda kike ya ita ma haka take ya to dan haka babu wani uzuri da za ku kawo ku tashi ku je ku yi abin da nace muku ku tashi mana da Allah amina dan Allah dan annabi ki hakuri da abin da ne miki na san yanzu in har na da ba lalle bane mu saki haduwa ba abin da suka faru kaddara ce babu yanda zan yi kuma kowane bawa da kalan kaddararsa ni kuma ta wa haka ta zo mu mijina kai ma ina roƙonka da ka yafe mu waye ce da ke an sake ki ai saki ba shi bane a ala tsakanin mata da miji domin ku yanzu idan na ce na sake ki gidanku zaki koma kuma idan kin koma gidanku mutane da yawa za su tattauna halinki kuma ban san me zaki je ki kulla ba dan ki cutar da ni kuma ubangiji yana nan a madakata ubangiji yana jiran kowa daga lokacin da ka aikata alkhairi ko sharri ubangiji yana nan yana jiran ka kuma ya alƙawarin cewa zai cika wuta da duk mutumin da ya bata mai haka zai cika aljanna da duk mutumin da ya kyautata mai dan haka wannan ya rage naki kuma ita rayuwar nan da kike gani inda zaka aikata alkhairi zaka gani in kuma ka aikata sharri zaka duk mutumin da yake da hali irin naki to tabbas idan har aka lika wuta ba a ganshi ba to hayaki ne ya rufe shi mutina na zaki kana nufin dukkan abubuwan da na aikata maka nan ka yafe mun su babu tantama ita rayuwa ku hayaki ina roƙonka da ka saki yafe mu duk abin da yazo maka kai da cewa dama yana rubuce a Allah ubangiji amma fa da sharadi guda ɗaya sai kin zama mai hakuri sai kin zama mai jin kai sai kin zama mai tausayi rayuwar mu'mini ba ta taɓa yiwuwa sai da haka wannan baiwar Allah ba ta ci miki ba ta sha miki amma kin dauki tsangwama kin nuna mata ina mafita a cikin irin wannan rayuwa kuma na yi nadama abin da na aikata maka
kuma har ban taba tunanin cewa wannan babban zalimin da na alƙata maka za ka iya yafe mu ba. Gaskiya na gode Allah ya saka da alheri kuma insha Allah makamancin irin wannan ba zan sake kwatanta shi ba. Kuma duk mai hali irin nawa ya Allah ka shirya shi. Na san ba ni da abin da nake so da wuce ban kai saboda kanin farin ciki na. Amina ki yafe min kenan. Soyayya kenan. Na yafe miki Allah ya yafe mu baki daya. Allah na gode. Na gode sosai da ni babu damuwa. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma mai hali irin wannan ba hali bane mai kyau. Domin ko bakin kishi baya taba zama alkhairi.